Sarki Zaki Report. Batulu mai zartatcen mukami fadima yar shugaban halitta. Batulu mai zartatcen mukami fadima yar shugaban halitta. Ya mahalicci ruwa da iska babu abin da baka iya ba. Babu aboki gare ka Allah, babu uwa baka rike ɗa ba. Kai ne abin nufi da bukata, yau mana zo da tauya musiba. Na san kana mini in na roƙa, na godiya a gari ka rabba. Allah ka kai ni garin Madina in je in gaida ɗaha da binta. Batulu mai zartaccen mukami fadima yar shugaban halitta. Dake nake so a yau na rera, ya rabbana ka da ɗan basira. Yabo nake so in yi wa zara fadima yar annabin ka nura. Ina nufin sokar annabinka wannan da ka ke kira bashira. Ya tsare mu abin faɗi gun yaban da zan yi komi nasara. Allah ka sa idan na yi baiti ko munkiri ya ji zai fahimta. Ya rabbana ka dado salati kamar yawan masu maka sallah. Allah ka sa har da ahli baiti da shurufa uɗiyan batula. Kasa Aminatu har Abdallah ina nufin mahaifar Rasula. Kasa maza masu daga tuta sahabo masu kisa na gilla. Abubakar Umar Usmanu kasa Aliyu mishi gabinta. Batulu mai zartaccen mukami fadima yar shugaban halitta. Shehu Jilani dan Fadima ne da Shehu Tijjani mai ɗarika. Mujaddadi Shehu Usmanu dan Fodiyo masu rushe shirka. Idan fagen yaba annabi ne barhama ga wasu ina kamar ka. Malam babba abun da ka yi muna sai dai mu ce rabu ya biya ka. Mola ya nura baban Nabil ya Allah ya kara maka kusanta. Mola ya sidi kullum faɗarka a so annabi da fadima ne. A so annabi fiye da kowa sidi ya ce ko kuma a ƙone. Da kaga wanda gakin shari'usa ne makiyin ɗahani ka gane. Ba sidi ne walla suka ƙi ba abinda sidi yake faɗa ne. Amma idan rabu ya yi gina du hasada dole na abarta. Batulu mai zartaccen mukami fadima yar shugaban halitta. Salam alaikum wa dahara ala mukarrama ummu shurufa'u. Wallahi kaunu tana kasan ku mala'iku har da anbiya'u. Wa rabu ya tsarkake da kansa in banda kuna na zahara'u. Malamai masu nuna girman batulu ai su ne ulama'u. Yaran uwa ka rike batula idan kana so kawai ka huta. Ummu abi hadole abi ku dan ɗaha ne ya faɗa a soku. Ku tarbiyanta da ahalinku in ji annabi da aba uku. Nabi da ahli baiti sannan Qur'an wanda aka baku. Idan kayo haka ka rabauta da kai da 'ya'yanka babu shakku. In ko kaki Fadima wallahi cikin jahannama za ka rubuta. Batulu mai zartaccen mukami fadima yar shugaban halitta. Yabon batula rabu ya fara Qur'ani suratul ahzaba. Shine yace inna ma yuridu Allahu li yuzhiba shi ka duba.
sannan ya ce an kuma rijista ya ahalil baiti in shirafa. Ƙarshen hujja suratul ta kausar fadima ce kausar ɗin ka duba. Girman batula ya zarce girma uwa gurin hasanai ne binta. Taskar ilahu tana gidanku aljanna ku ki rabanta binta. Ko Jibrilu da ku ya rabu sai ko ka bashi duka rabauta. Ta baka ɗazo yanzu ta ƙara don arzikin rabu na gare ta. Nema nake yi ina rasawa sai aka ce na taho gurinta. Da na zo a gidan batula insha Allahu mana azurta. Batulu mai zartatcen mukami fadima yar shugaban halitta. Ilahu naki annabu naki sannan aliyu miji gare ki. Duk wani mai daraja da ya zo gurin ki sai dai ya taka burki. Mala'iku suka miki hidima su kai su kawo cikin gidanki. Su ba na ji shugaba ma da kansa yake zuwa ya ganki. Ummu abiha ake kiranta wallahi umma mu'azzamata. Idan ta zo a cikin mutane kyawanta shi ke saka a zauce. Kayan aljanna take sakawa idan ta suna na gimbiya ce. Bata haila bata yin nifasi wallahi kai umma ɗahira ce. A duniya suke raba yanci a lahira na shugaba ce. Ya rabu koran da za a tashi Allah ka tashi ne inda binta. Batulu mai zartatcen mukami fadima yar shugaban halitta. Anan nake so na dakata ya fadima banda ilmin yabonki. Dan darajar hasanai ne umma ke bani sirrin yabo gare ki. Dan darajar Zainab da yarki ke bani sirrin da zana ganki. Ibrahim ne dan gida na sidi ina nufin na hadimi gare ki. Almajirin nura ne ya yi ta malaiya marashin fahimta. Sira salati nake bukatar a ƙara yi wa abaro ƙayya. Allah ka sa har da ahli baiti da dukkanin shurufa a sanya. Ka sa sahabu ya rabu Allah sun yi wa ɗaha dukan biyayya. Abubakar Umar sa Aliyu da Usmanu miji Ruqayya. Da kaga wanda yake taba su to makiyin ɗaha ne da binta. Batulu mai zartatcen mukami fadima yar shugaban halitta. Alhamdulillah kun saurara wannan kasira daga almajirin ku Ibrahim Nagidan sidi wanda aka sani da Malam Iya almajirin Malam Nura karkashin kungiyar jama'atu ahbabu rasulullahi Nijar reshen jihar Tawa. Ai sauraro lafiya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.